kalla hannun an. Kalla hannun an da. Ki daina kallon mu, ki daina kallon mu, ki kalle su ko duk abin da aka miki. Kunnen ki ne dai. Anas, Isa, duk ku fita da Allah. Yanzu ba za mu fara ɗauka ma, yanzu mu fara ɗauka Anas. A ci gaba da yi. Ba mu samu na farko ba. Ci gaba da yi. Ku dan kalli da eh. Ana da making. Noma da kuke hira kuke. Kawai ku yi hauka. Action. Kai da Allah. Idan na kallon mu ba ruwanka da mu. Za ki duba kira. Dan yi baya, Maryam. Kun ci gaba da hira. Maryam tsaya a wurin. Dariya. Thank you.